cikin shirye-shiryenmu na koyar da forex trading da Hausa. Kamar yadda kuke gani yanzu a yadda muka bude wannan shafin na volatility na kasuwar nan ta volatility 751s a 15 minute time frame zamu yi analysis mu. Kamar yadda kuke gani kasuwar ga yadda take tafiya, ma'ana ta riga ta zo wani support. So yadda muke so a nan wurin, abinda muke so mu nuna muku a nan wurin shine ya ake zana kasuwa. So dole sai ka iya zana kasuwa sannan kake gane ina kasuwa za ta yi, ina za ta je. So kamar yadda kuke gani yanzu a daidai inda kasuwar take tana ina, za mu shiga nan wurin sai mu ɗauko triangle, wannan rectangle ɗin sai ka zana shi haka. Misali nan sai ka zana shi, wannan shi muke kira zone. Kaga har nan wurin za ka zana shi kamar yadda kuke gani haka. To kaga mun zana zone kenan. To a yadda muka zana shi haka shi muke cewa zone. Nan zone ne. To ta zo ta yi breaking, ta yi retest, ta zo ta yi sell, ta sake dawowa gurin. Me ta dawo gurin? Me za mu yi tunani a nan wurin? Abinda duk wani trader wanda ya san me zanen kasuwa yake, abinda zai tunani a nan wurin shine kasuwar za ta yi sell. To daga nan gurin me za a yi? Sell za ka sa kasuwarka, ka sa ta sell, ta taho nan ƙasa sai ka sa SL ɗinka a nan sama, shine stop loss kenan. SL stop loss shine wanda zai dakatar maka da adadin asarar da ka lissafa kaga za ka yi. Idan ka sa SL ɗinka a nan wurin sai ka sa kasuwar sell kamar yadda kuke gani. Za mu sa yanzu sell ɗin mu gani 0.5 shine mini lot mun sa shi. Yanzu haka mun sa kasuwar, in kun kula za ku ga yadda kasuwar take tafiya. Yanzu muka sa kasuwar SL ɗinmu za mu ɗauko shi sai mu dawo da shi nan sama, shine me kenan 16449. sai mu zo nan wurin sai mu sa 16449 35. To mun saka sai mu sake dawowa nan din, still mun sa kasuwar haka. To ina ne zai kasance TP1 din? nan shine zai kasance TP1, sai nan TP2, ma'ana inda za mu ɗauki riba kenan. Yanzu nan gurin kun ga 16.83 na